ki sani a zuciya kar ki bar ni a duniya. Da gaskiya sani a zuciya kar ki bar ni masoyiya. da fari na sanya sarki guda mahalicin mutum har guda soyayyar mashi ya haɗa da zamin so da ƙaunar ka duka a zuciya. Imana amince da ke dan a gare ni san ba yake a duk lokacin da na tina da ke sai na tashi na zo gare ki masoyiya. Masoyi zo mu dan warwasa da jagarawa mazo nan kusa yawan ƙaunar ka ita ce ta sa da ke da yawan nishaɗi da murna a zuciya. Mu taka rawa mu dan rausaya na kaunar ki ya gimbiya mai kyan sura da kyan kwalliya ni banda kamar kina binki tare ka duniya. Soyayyar mu kan gaskiya Da gaskiya kwantar da hankali yar uwa ki daina yawaita mutuwa na sallama dukkanin rayuwa ni tawa gare ki na baki babu hayaniya.
gwani sarki masanin cikin zamani ƙaunar ki a zuci ta yi sansani na ƙaunar ki begen ki a shiga zuciya kan gaskiya da gaskiya sana a zuciya kar ki bar ni masoyiya soyayyar mu kan gaskiya da gaskiya sana a zuciya kar ka bar ni a duniya soyayyar mu kan gaskiya da gaskiya sana a zuciya kar ki